والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا حبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين. kaji wayannan sunayen ko sayyidina wa nabiyina wa shafi'ina wa habibina wa qurrata ayunina. To wayannan sunayen yanzu ka dauke su ka rubuta su ka dauko ayoyin da wani ya karanta mana yanzu ka hada su, to za ka ga gaskiyar cewa manzo Allah shine sayyiduna. In ka ɗauki waɗannan ayoyin ka ƙara ka rage waɗanda gwani ya karanta mana su yanzu, in dai ka iya ganewa kai kamar da alƙali ce ko adina lamhatin ce da kai ta ilimi, kai ne ƙarshen daƙiƙan duniya. Don ka kalli wannan ayoyin ka san ana magana shugaba, to magana ta tare. To alhamdulillah mun hada wannan guri su jagorancin wannan shugaba mai girma sai dai Malam Bashir. Koyaushe muka haɗu da Malam Bashir da irin waɗannan abubuwan, sai ga kaman a wani aji ake sa ni na koyarwa gaskiya. Kuma wallahi ba wai magana ce ta gaskiya nake gaya muku. Wannan shi ake kira da ma'anar ilimi. Ma'anar ilimi, al'ilmu ya hatifu bil amal. Kullum duk sanda ilimi ya haifan ma da jin kasaita da jin burinkinta da iliminka, to wannan gwanda wanda ya ɗauko shara a kansa yake yawo. Domin taka sharan ne kai mutum wutar jahannama ce. Amma sanda ilimi zai baka tawazu, kuma har ga Allah kana jin wannan a zuciyarka, to wannan sai dai sirrin walittaka ne zai haifar da wani. Sai dai Imam Bashir ba shakka dukkaninmu nan malaminmu ne gaba daya. Muna masharabin Shehu Mal Abdullahi, Allah ƙara masa lafiya. To dukkaninmu Shehu Mal Abdullahi ya nuna mana Shehu Mal Bashir ya yadda da iliminsa. Ka zan kwanan shaida take ko? Ina yawan faɗa, in mai faskare ya ce wani mai kuɗi ne ba za a yadda ba. In ku Alhaji Aminu ɗanta ta ya ce wani mai kuɗi ne za a yadda. To a karatu dai yanzu ka san Shehu Mal Abdullahi ko ba ka san shi ba? Ka san shi. A yau ba mu da irinsa. Amma dukkaninmu wanda muke karatu a gunansa ya nuna Malam Bashir ya yadda da iliminsa, ya yadda da abin da Allah ya bashi na karatu. Yana so ma a zo gurinsa a yi karatu. Sa nake gaya muku, ku yi amfani da dama, kar ku yadda ta wuce. Ka san mu'asara da mu'ashara da suhuba tana sa hijabi. To ina kira zuwa gare mu gabaki ɗaya yan uwa, ga Sayyidi Malam Bashir Allah ya ba mu su. Mu tsaya mu amfane su, mu tsaya mu amfane shi, kada mu yi wasa. Kuma shi ilimi ka san da yawa yau mutane ɗauka suke a buɗe karatu a jama baki shine karatu. Ba shi ne muntaha karatu ba. Wannan ma wata matattakala ce ta farko ina gani. Amma shi ainihin iya sarrafa iliminka ta hanyar aikinka, a nan magana take. Ka koyi akhlaq
yanzu akwai ina yawan kafa misali malam Abdullahi, Allah ya saka mu da alkhairi. Da yawa galibi akwai littattafai da muka yi da misali mun yi addurratul yatima a gurinsa, abin da yake cewa babban muhimmancin ma da ta sa ya sa mana wannan littafin bayan ilimin nahawu da za a fahimta, ice hatta misalan da mai littafin nan yake bugawa misalai ne na tarbiyyantar da ɗabi'ar al'umma. Da haka da yawa muna karatun nahawu da malam sai kaga idan aka zo misali na kyan ɗabi'a sai ka ji malam ya saki matsalolin nahawun ma ya shiga bayani, itai mana wa'azi itai mana wa'azi itai mana wa'azi. Kar mu kalla haka ne ko haka ne, ita gaya mana gaskiya kai ka ce Allah ya sanar da shi duka abin da zai faru a irin wannan lokaci. Saboda haka lallai yan uwana ina kira zuwa gare mu, musamman waɗanda Allah ya ajiye ku a tsokin nan, to ku Allah ya gama muku gata, ku yi kokari ku amfana da duka abubuwan da Allah ya bayar. Bisa ko da nima yanayin al'amura suka danne ni na ce ga muftawu nan da'iman yi shi ma ya zo ya shiga layi, in ya so in ya ɗeba abin da nima ban sani ba in ya je ya biya mun a gida. Gaskiya ne haka ne ai. Sai Imam Bashir Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya sa mu ma mu kwatanta halaye na ɗabi'a na ƙwarai irin halayensu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To mahallin zaman mu na yau kullum ina maimaitawa, wato Shehu Ibrahim yana cewa fa amrun ta'ala an khudurin wa khadirin. Shi lamarin nan ma fa gabaki ɗaya na sha'anin shugaba lamari ne wanda igirmin tunanin zuciya da tunanin kwakwalwa, kuma ya zama haka wajibi a fahimci haka. Kuma Allah bai yadda ba sai dai haka ta faru, kuma sai dai a fahimci haka da'iman wa abada. Yanzu kaga shekaru masu yawa ta 20 ne nan yanzu ake karantawa, kai ka ce ji aka yi wa'annan baitocin nan ba, aka gama aka kama busiri ba ma tarakal busiru kaulan liqa'il. Ka ji alfazazi mala, ka ji irin yadda suke rangada wa manzo Allah yau na cewa fazarha wa sharrik lahiqin rabikal gar. sai ce me biyasriba nurun lin nubuwati. Ka je Madina akwai nuru na Allah la ya khabu, shi wannan hasken bai taba bucewa ba. Saboda haka nan abin da ya tara mu a waɗannan 'yan mintunan, wato wata lahaza ce mafi tsada a gurin Allah, lahaza ce wacce take gudu. Sifit ɗin da wannan lahazar mintunan da zamu take yi wallahi tafi gudun irin wannan tafiyar gudun hasken nan da a duk sakan yake cin kilomita 300. ba ne mutum magana zama ne aka yi shi nan don manufa ta a zo a faɗi shugaba, a ce to ai kaji sahabbai sun ce ba abin da ya zaunar da mu a nan sai yi maka yabo, sai ambatanka da kuma tuna ni'imar da Allah imanin da kai ya Rasulullah. To Allah ya ce ya gafarta mu, to mu mun zauna a nan ne ta'aziman li Rasulillah, dan san shugaba, dan girmama shi, domin shi ne ginshiki mafi girma a da'irar addinin musulunci. Ko da mai mantawa ya manta, ko da mai gafala ya gafala, ayoyin da gwani ya ja mana yanzu sa dawo da kowa kan siddi, sa dawo da kowa kan hanya. Kana jin ana ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i,
yanzu da ba a sa nabi ba a nan gurin a ce lastunna ka ahadin minan nisa'i ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i ku ba irin kowa bane duk ba ku yi kama da kowace mace a duniya. Me yasa saboda wannan idafa nisa annabi sunansu wannan nabi din shine aka narka sunan sai koma wakilin suna aka ce wa azwajuhu ummahatu cewa malas sunna ka hadin bata isa ba sai an ce wa azwajun nabi ummahatul mu'minina matanka ya rasulullah duk mu'minin duniya iyayensu duk wanda yake duniya in dai mace ta shigo ɗakin ka yanzu uwa kowa ce a duniya. Anya mutane suna gane zancen Allah kuwa kaji fa malam amma kuma fa tare da wani abin tsoro da ice wa azwajuhu ummahatuhum ina lastunna ka ahadin minan nisa'i amma da irin al'adu na matan gida halin yau da gobe ya kai ya komo wani abu ya faru ya ga kamar suna so za su taka majiyar layin nan malam ba sai ga zance yana canjawa ba kuma ba sai ga magana tana ban tsoro ba a sa rabbuhu in ɗallaka kunna an yi budilahu azwajan khairan min kunna shafa'i babu irin su fa duk duniyar nan ko to yau ya ce wallahi in dai har ya rabu da ku wannan nabiyun da ya sa na ce ku ne mafifita to in ya ce yau ba ku tare da shi to zan je in ɗauko khairan min kunna in ba shi ba mutane ya kamata mu tara hankalinmu mu tsaya mu san menene wai kayan da Allah yake nema ne yau ko kasuwa ka tafi ai ka yi waya daga kasar waje ka ce wani abu ake nema in to da shi ko ka labto abin da san ba a bukatar sa nan to wallahi ka kallabci kayan da ba su Allah yake bukata ba ka tafi da su ina faɗa gaskiya ya kamata mu tsaya mu san me Allah yake so menene manufar ubangiji a cikin bayi wannan fa da kalamun kadimun fa aka yi magana fa ina ce asa rabbuhu in ɗallaka kunna an yi budilahu azwajan khairun min kunna muslimatin kaji to su menene su ma fa musulmai ne amma ce wallahi ba ruwana yana lissafa muku su muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara ke haka zan hada in bashi saboda rabbu ne yake magana ka san ku in rabbu yana magana da abdu ajiye kowa akan mukamin sai yake yi sai ka yana ya adamu kai adamu uskun an tawzo bi kacan muna baka umarni da kai da matarka ku zauna cikin aljanna ya isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya ya haya khudhul kitaba umarni yake bayarwa mai iko ne yake magana da bawansa amma ni na zance da shugaba malam in yana magana da annabi kad na alam innahu la yahzunuka allazi yaqulu ya shugaba kai hakuri na san abin da kafirai suke faɗa yana damun ka kai hakuri ya dawo yana wasu bir wa ma sabruka illa billah kai hakuri ya shugaba dan ni kake hakurin ba ruwanka da su wala tahzan alaihim rabbu ne fa yake wannan magana mala ga janabin wannan shugaban ko dan ma'anar tana wahala zuwa gare mu ne da yawa al'umma yau aka shiga wani irin daji wani irin hali wanda na kunna rediyo ina jin tafsirin wani bayani aka zo kan irin waɗannan ayoyin na ce to nan dai da gaba ne da a ce billahi lazi
sai an kafa ma doka daga yau kaka kuma tafsiri, domin ainihin muradin ma'anar Allah da yake so a faɗa a gurin irin kalmar shi Abdullahi dan Fodiyo da yake cewa tafsiri shine ka faɗin muradin Ubangiji da maganarsa. Sai ka ji ga inda Allah ya nufa nan ga kuma inda mutum ya banɗaye wani guri daban. Saboda haka lallai yan uwa, wannan rayuwa kowa da yake ganin ta cikakke alfarma aka yi masa, alfarma ce. Yanzu in ba dan alfarma ba, ka san in haya kwana ɗaya za ka yi nawa za ka biya? Yau ɗin nan da kuɗin hayar ido, da hayar hanci da za ka shaƙi iska, da hayar hannu da za ka samu lafiya ka kama abu, hayar ƙafa inda ka tattaka kai tafiya, aka gaya maka biliyoyin da aka sa maka subsidy, aka sa masu kake aiki da su, kawai sai ka firgita, sai ka faɗi ka mutu in kaga abin da aka yi maka. Shine ta wannan mutumin da aka je wajen fitsarinsa ya toshe, shine sai likita ya ce a rubuta wajen 250,000 za a siyo kayan da za a yi masa aiki don ya fitsari. Sai ya fashe da kuka, baba ka yi haƙuri, in babu kuɗin nan sai a samu 'yan uwa ko kaza kaza. Sai kai da Allah matsa, ba ina kuka don ban da kuɗi ba ne, sai in sai asibitin ku har ku ga baki ɗayan ku. Ice kawai wani zance ne izo min zuciyata, yau shekara ta 50 ina yin fitsari lafiya lau, yau rana ɗaya tak ban samu ne fitsari ba, dan adam zai buɗe min in yi fitsari sai na biya 250,000. Allah lissafin wancan kuɗin za a yi min nawa zan biya? Shi ma likita sai ya koma hankalinsa, sai ya gane cewa ashe ita kanta rayuwar nan sai akwai abubuwa da yawa da baka ma gane su ba. Wani ɗan uwa kurin aka wayi gari bakinsa yawunsa ya bushe, yawu ya bushe, aka kai shi asibiti sai haki yake, ina jan numfashi da kyar, kan awa 2 ya mutu. Sai suke tambayarsa, sai likitan ya ce ai da wannan yawun ya bushe, yana bushewa ka daɗe kai awa 2. Ka tuna sanda kai godiya ga Allah kan yawun nan, akan baiwar da yi maka, shi bai tafi ba, shi bai bushe ba, shi bai cika ma baki ba, ga shi nan kurun, kuma ka san ba ta waje ake ɗiga ma ba, kuma ka san ba ta ciki yake fitowa ba. To sarkin da yi maka wannan shi yace ike gayyatar ka, ina cewa zo ka ga alƙiblar da nake so ka kalla. Yanzu an kai masa wasa ko shi ma ba zai ɗau mataki a kanka ba? To ya ja kunnan al'ummar duniya cewa alƙiblar da yake so su kalla shine annabi, shine mihrabul wujuh. Kowane annabi malam, zara aiko shi kawai sai dai kaji ana faɗa an aiki wani gurin suwaye, an aiki wani gurin suwaye. Wa ila madiyana akhahum shu'aib, yake nan, wa ila adin akhahum huda, wa ila samuda akhahum salih, inna arsalna nuhan ila qaumihi. Kowanne za ka ji ana an aike ka gu kaza, an aiki wani gu kaza. Annabi Musa, izhab ila fir'auna innahu daga, ga ma abin da nake so, fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Ina gaya masa. To ubangiji ka ce in tafi gun fir'auna, ba zan yi tafiya ni kaɗai ba, ka haɗa ni mu biyu, ko ushdud bihi azri wa ashriku fi amri, ko inna haruna akhi, haɗa ni da haruna mu tafi. Suka tafi gun haruna, duk abin da ya faru. Amma ka zo ka tsaya kai kallo, zuciyarka ta gaya ma ya ike yin mashadin aiko shugaban halitta. Yanzu gwani ya karanta ma. Shi sa kaga ya kamata 'yan majalisun nan da 'yan kwamitin nan ku je a ɗauko suratul ahzab bayan mun tafi. Shau Malam Bashir
ya fassara muku ita daga farko zuwa ƙarshe. Suratul Ahzab tun da kaji yana ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Allahu akbar. Akwai abubuwa da yawa ma. Akwai abubuwa da yawa cewa ake yi fa Zaidu ibn Muhammad ko? Allah ma qada Zaidu min hawa dara zawajnaka, to wannan Zaidun ne ake cewa Zaidu ibn Muhammad. Zaidu ibn Muhammad. To Allah baya so a faɗi haka. Yanzu shugaban annabin kasaitar wannan sirrul hadarati shi ake cewa Zaidu ibn Muhammad. So fa yake ce kar a kuma cewa Zaidu ibn Muhammad ko? Kar a kuma cewa Zaidu ibn Muhammad. To kaga yanzu in kai mutum ne adi, in kai ne za ka yi magana sai kurin sai ka ce kar a kuma faɗa haka. Me ake yi ne? To wani abu za a wuce da shi. To saboda haka a samu nutsuwa. Wani ne zai wuce da mashin ne? An haka ne dole a tara hankali. Da Allah a samu nutsuwa, da abin da za a bari sai an gama jawabin da ake yi. Ba Salisu ku dawo ku zauna. Algabta malam bismillah. Yawa. To saboda haka shine abin da Allah yake so. Su mutane kada rudi ya kama su. Dan haka ne zaka ji Allah yana cewa la yughrannakum billahi garu. Kada mai rudawa ya rude ku. Mai yawan sa rudi ita kuma duniya sifata kenan. Sai ta sa ka rude akan abinda hakika zaka ga bai kamata ka rude akan wannan. To amma hakika magana Allah ya nuna cewa ita rayuwa akwai inda yake so ka kama. Idan ka kama wannan to duk abin da ake bukata ya samu. Duk abin da ake bukata ya samu. Abin ko shine tsarin halittarsa da yadda ishata al'amari da idda ya zartar da al'amura to a fili ya bayyana su. Yanzu lamarin manzo Allah ya bako yake ba. Lamarin shugaba a fili yake. Ubangiji bai ɓoye mashhadin cewa manzan Allah shine afdalul khalqi alal idlaq. Allah bai ɓoye haka ba. Kullum nunawa yake yi. Ko mutane ni ma fa kun ga yadda nake masa. Ko innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Kaga masu ɓoye abinda na saukar na daga ayoyi masu bayyanawa da kuma shiriya. Wasu daga masana fassara suka ce albayyinatu din nan manzon Allah ne, alhuda din ma manzon Allah ne. Ai sai ce min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitabi. Allah ya ce bayan na bayyana shi a cikin
duk littafin da na saukar ba littafin Allah da ya saukar wanda bai faɗi annaba a ciki ba babu ko allazina yattabi'una ar-rasula annabiyyal ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injil mallan kaji ko kaji muhimmar shugaba kaji muhimmar lamarinsa allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wannan annabi kenan. Allah kaji aikin shugaba ko Allah ne faɗe shi anan. Sannan kuma sai ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim, kaji aikin annabi, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim yanzu a ilimin tazkiya na shugaba mashhadinsa na Allah da yi shaida cewa in manzon Allah ya zo duniya aikin da zai yi tsarkake mutanen duniya zai su ummi, to waye ma ba ummi ba idan ga annabi? Waye san wani abu? Wanda ya san komai. Shi da kaji an ce ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. To a matsayin ka na mai bincike je ka dauki khatamun nabiyyin ka ce za ka yi binciken manzon Allah akan matsayinsa na khatamun nubuwa. Har sai ka mutu baka je ko ina ba akan gane cewa da shi aka rufe kyauran nubuwa gaba daya akan manzila ta cewa shine khatamun nubuwa. Mukamin nubuwa fa shine zirwa ta mukamin duniya gaba daya. Duk inda ka kai da mukami an ka duba ka ga mukamin nan ba nubuwa bane to sun koyar da kanka akwai rijalu a gaban ka. Amma an kaga kai annabi ne to kana kan manzila babba. Ku ne zababbun Allah, ku ne kujerar sama. Nubuwa ba to shugaba sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce da shi za a rufe kyauran nubuwa, da shi za a yi hatama. Dukkanin manazilu na karamci na ɗabi'a alƙiyam al-akhlaqiyya manzan Allah shine zai zo zai cika su. Ma'ana idan shugaba ya zo kyauta ta cika ba a kuma samun gaba da kyautan manzan Allah ba. Kyan zati ya cika a kuma samun wani mutum mai kyau kamar sa babu. Ilimi ya cika shi sa zaka ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To dukkanin huluk masu girma ka ɗauko su, idan ka ɗauko manzan Allah zaka ga su ne a ƙasa shi kuma yana sama yana tafiya a kansu. Ai an san iya gwargwadon kyauta ko an san kyauta shine ka ɗauko abinka ko ƙarami ko babba ka ba wani ya godiya ya ji daɗi ko kyauta kenan. Ko ka zo ka bashi wani abu babba mai kyau, an san iya gate ɗinta ko an san iya mashadinta. Amma shugaba da ya zo fa an taba ganin mai kyautarsa ba taba gani. Kaga muna karantawa a hadisi ran da aka zo da dukiyar nan ta Bahrain da idinga rabawa har sai da ma wani in yazo sai ya ce ɗebiyar da ranka yake so ya ɗiba wannan wuni yana raba da dukiya ran da ya ga ta kusa zuwa kaman ƙarshe sai tattara ga baki ɗaya da ta shimfiɗa kai da rago kuɗin ciki sai ya danka wani shi kuma ya kaɗa jikinsa. Zai shiga gida kuma wani ya zo ya ce
wallahi ban samu ko ni yanzu nazo yanzu nan nazo wallahi an ce kuma ga lamari ya tabbata yace ibta alayya je ka kai talabta kaya ko nawa ne bil din ni zaka kawo ba mala nan sai na Umar ya ji kansa ya yi walƙiya yace Allah bai dora maka wannan abun ba ya ji aya mala shugaba ya shiru kaga wannan sahabi ya ce ya rasulullah ci gaba da lamarinka a ji a lafta ma kuɗin ba komai zaka iya wallahi sai danka ce bi haza umirtu da wannan aka umarce ni Umaru kana ji wallahi da wannan aka umarce ni ba da wanda kake cewa wai ba zan iya ba me ba zan iya ba a ji a lafci kaya zan biya to kaga anan kai ka san kyauta yanzu anan take shi kuma yana nan ko ba haka ba ya ɗebi dukiyar Hunaini kaf ɗin ta yi raba wa mutanen Makka mutanen Madina itara su ke tofa na rabar da dukiya na rabar da kuɗi na rabar da kaya na rabar da gwalagwalai na rabar da raƙuma ko ban ba ku komai ba haka ni ya Rasulullah kun yadda ni na ba ku kaina yanzu to a yanzu ba ga shi ya bayyana ba ina ka je ka nemo raƙumi ɗaya da ya bayar a Maka ai babu amma yanzu yana ina yanzu to je ka Madina kai kallo ka taba shiga babu salam ba ka taba shiga ba to ka daina addu'a kullun da dare ka yi addu'a ka shafa Allah ka kai ni Madina kai ni in ziyarci shugaba ka samu zatin ka shiga nan gurin kai sa'a ƙwarai yanzu yana Madina cika alƙawari sai shugaba dukkan wani ka'idi a duniya abin da ya faru shugaba ya fita daga Maka a cikin duhun dare ya tafi Madina an kafa daular musulunci yau Maka sai abin da ice sai abin da ya hana to ba sai a ba mutanen Madina ku yi haƙuri dama larura ce ta hana mu zama ku zaman ku a garin ku ma mu zaman ga duk abin da za ku mutara ke da ku suka gano haka suka je suka yi shawara suka ce kafa mu dora kanmu in fa ya ce zaman sa zai yi kenan in ya ce zaman sa zai yi yau fa sai abin da zai ya sa a Maka yau Maka ta zama gidan musulunci nan ce kuma mahaifarsa sahabban nan nasu duk nan ce mahaifarsu da gidajensu kaga da ya kira su saboda shine khatimu sai ya ce da su almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum ku kama hanya mu koma gida ai tun daga nan masana ilimin halayya dan adam suka san wannan basharun walaysa kal bashar mutum ne ba irin amma ba irin sauran mutane mutum ne ba irin sauran mutane ka shiga kogin nan kaya kai ta karanta halayen shugaba ɗabi'o'inka za su gyaru halayenka za su yi kyau ka samu shugaba dama shi ta ɓangare biyu ake samunsa a karanta shi a littafi ɓangare ɗaya kenan kai ka ɗauka daga nan ka gama karatu wannan baka san komai ba tukunna sannan kuma kai ta salati kai tai akwai wani waridin haske da zai dinga shiga zuciyarka zai dinga shiga to in ka zo kowace gaba sai ka gane shi sai ka gane wani abu mai ƙarfi a tare da shi shugaba halayensa na Allah a hawal ɗinsa kurun kana karanta tarihi sai ka firgita mana sai ka firgita haka kawai zai sa shi ya zama shine fitilar duniya yau shekara 1000 da yin Ashafa sa alfazazi din nan magana shekara 800 ake 900 ga sa al-Imamul Busiri manya-manyan rijalu a duniya mala da suka yi wa manzan Allah yabo bana taɓa faɗa kissa wani ɗan uwa yace wallahi so nake bincike nake zan wa annabi wani yabo a fahimta ta duk duniya ni na fara yaban nan nace wallahi baka isa ba
yanzu annabin ne aka bar fagen da har yau wani bai taba ba to ba shine Muhammadu ba kenan. Nace me kake so ka yi? Sai so nake in dau ayoyin Qur'ani, surorin Qur'ani 114 ne ko alrama kan je in jawo kaina haka ne ko yawa komai a mai da shi gun ahalinsa. 114 ne ce haka nake so in baiti 114 da surorin Qur'ani da Fatiha kaza kaza har zuwa suratul Nas. Ya fara mun ji ya dinga biyo min yana ta biyo min to yayi nisa nace to dan dakata ba kai ne na farko ba, akwai wanda yace fi kulli fatihatin lil qawli mu'tabara haqqu sana'i alal mab'us bil baqara fi alim imrana kidman sha'a mab'asuhu rijaluhum wan nisa'u stawdahu khabara man madda lin nas min umahu ma'idatan amma falaysat alal an'ami muqtasira a arafu umahu ma hallar raja'u biha illa wa amfalu zakal judi mubtadira. Yace zan kona tawo ma gobe wannan annabin malam ai sai dai kai hakuri zuciya tana kaunarsa fiye da inda kake tsammani saboda shine mahallin duban ubangiji ne mahallin nazarin lahi. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa, Allah ƙara mana imani da shi. Shi ne wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake kasa yadda gwargwadon mutane suke, gwargwadon martabobinsu da 'yan ƙasa da 'yan tsakiya da 'yan sama, haka Ubangiji ya kakkasa bayanin waɗannan martabobi na annabi don kowa sai ya fahimta. Su waɗanda ba su gane komai ba, yi musu bayanin annabin da wallahi sai sun gane. Waɗanda suke maluma ne yi musu bayanin da sun gane waye shugaba a nan. Waɗanda suke ji da burinkinta ilimi ya gaya musu annabi da sai da su samu ido kawai. Yanzu ce mun haƙura, mun sallama maka, mun bi ka ya Rasulallah. Shi ne annabin da duk khatimatul maɗa ba dai kewayen da kake a duniya ka je ko'ina ranar ƙarshe shine ranar fitar rai. Daga fitar rai ba shi kenan ba, matattakala ta biyu sai dai ka shiga kabari. Kana shiga kabari sai ka jana cewa ma ilmuka bi hadar rajul, me ka sani game da wannan? Iya abin da za tambaye ka kenan malam. Za ka yi bayanin wannan babban mutumin ko ba za ka yi ba? To ka yi ƙoƙari duk hanyar da za ta sa ka iya bayanin kowaye ka bi ta tun ana nan lami lafiya. Kada sai lokacin da an yaye wa mutum faka shafna an ka gida aka tazo ka ce wai kai rabbir ju'uni, Allah ka maida ni duniya. Sai zai kalla ce ba za ka koma ba. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun wa min wara'ihim barzakhun la yawmi yub'asun. Wannan zaman barzahu kana so ka zauna lafiya, to ka zama kayi guzuri da muhabbar annabi ta hakika. Wallahi wannan ita ce wannan shine wato zaran magana kwaya daya wacce duk abin da ka sani ita kenan, saboda Allah ya riga ya yi tahdid, ya iyakance. Bai ma iyakance wannan ba sai da ikin taci gurin da zai sa wa mutane wannan a cikin duk sanda ka koma cikin suratul a'raf din nan, wannan ayat da na jawo ka je ka dauke ta zaka ga abin mamaki. Magana ce fa ake zallata kisar annabi Musa Allah yake bayarwa, amma da izo yake so itattaro hankalin mutane ina gaya musu labarin annabi Musa sai kit aka yanke gurin nan. Sai ga shugaba mala yana zancen annabi, yana zancen shugaba, da izuba waɗannan ayoyi guda biyu sai kuma aka tsaya, sai aka ci gaba kuma da ba da kisar da yake. Me yasa yi haka?
saboda so yake jawo hankalin mutane tun da ya ce wa kutub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayka qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Kaga yace rahamata tun daga nan Allah yake so ya sako maganar cewa maganar manzon Allah yake so yi, so yake igaya wa kaunu waye shugaba. Fasa aktubuha lillazina yattaquna. Kagan kace allazina yattaquna ka ja masa layi, wallazina yu'tuna zakah ka ja musu layi, wallazina hum bi ayatina yu'minuna ja musu layi. Ba su ne uku ba? Allazina yattaquna wa yu'tuna zakah wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Ba su ne uku ba? Wannan ukun duk mutumin da yake bin Allah cikin layin ukun nan yake, ko annabi ne ko mursali ne, ko shahidi ne ko sadiki ne, ko malami ne ko waye, ina cikin dai layin ukun nan. An baka cikin allazina yattaquna, kana cikin allazina yutuna zakata, ko kana cikin allazina hum bi ayatina yu'minuna, ko kuma dama dukkan waɗannan sufofi ne na mutane iri daya. To sai Allah ya ce to su waye allazina yattaquna, su waye allazina yutuna zakah, su waye allazina hum bi ayatina yu'minuna. Yace to ba waɗansu bane, su ne allazina yattabi'una rasula ko annabiya al'ummiya. Da Allah aje wannan shine assignment din da zamu bayar. Ar-rasula annabiya al'ummiya, ka je ka kalli waɗannan sunayen guda uku akan zatin annabiya Allah yake amfani da su a Qur'ani. Wani gun zaka je na ce ar-rasul ko walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, sai ce wastaghfara lahumur rasulu ko akwai annabiya, ka je ka ga ya ake zancen annabiyu ko gurare daban-daban zaka ji nabiyu ike kiransa ko ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim ko sai kuma al'ummi wanda har yau ninkaya ake wai me Allah yake nufi da yace da manzo Allah al'ummi. Shogi buri mai na ce in kila ummiyun famadhum bil ula wal ghairihi zambun jala taznimuhu. In aka ce da manzo Allah al'ummi to kirari ake ma, wanda ko ba manzo Allah ba aka ce masa ummi an tattaka shi. To saboda haka iya sunayen nan Allah ya ce annabiyyul ummiyyal ladzi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf. Nan fa halayen yadda shugaba yake fa aka Allah ya zubo a nan gurin. To daga ƙarshe sai ce fallazina amanu bihi, kaji fa kullum da ka ji yana cewa aminu billahi wa rasulihi ko wa azanin minallahi wa rasulihi litu'minu billahi wa rasulihi. To sai Allah ya ce yau kuma magana ta zo wata iri, cewa za a yi fallazina amanu, ba za a ce billahi wa rasulihi ba, ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu. Allah ce ula'ika humul muflihuna, ula'ika humul muflihuna. Ce hasaru kenan. Ula'ikan kanta wani zance ne, muna karatu da shi Mal Abdullahi ya ce hum din ma haka take, ya ce al din ma al muflihuna din ma nan ma akwai wata magana. Saboda haka billahi allazi la ilaha illa huwa mutane su shiga hankalinsu, kakka je gaban Allah ka ce wa kai baka san me ake yi ba. Dama annabi ya ce fa ammal mu'minu fa ammal munafiqu awul murtab. To shi sai ya dinga cewa naji mutane suna cewa shi kaza ne,
shi mai matsayi ne, shi mai daraja ne, ya ce to daga yau ba za ka kuma farin ciki ba, ka shiga uku, kar ka yadda ka shiga ukun nan. Ka yi wa annabi salati da kyau, ka girmama shi, ka mutunta shi, ya zama tsakaninka da shi sai ban girma, kuma ka kama harshenka, ka zama mai ladabi, ka zama mai mutunci, to za ka fita daga duniyan nan lami lafiya. Za ka je ai ma tambaya akan shugaba, ka ce huwa muhammadun rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Ya ce nam salihan, haka hadisi ne fada, ce ranka ya dade, kwan lafiya, kwan sheka lafiya, sai mun dawo za mu je mu kawo ma hidima yanzu. Hidima kuma sai kai ta ganin tajalliyatu na ban girma. Ma mutum ya ce bai san annabi ba, ya halaka. Allah kiyaye mu, Allah ƙara mana sansa, Allah ƙara mana imani da shi. To da yake akwai uzurin wani guri da za mu je, to lallai ina ganin watakila na tsaya daga nan, sai di Malam Bashir zai karba bin magana, zai dora, mu kuma za mu tafi wani guri ne yanzu na abin da illa dai muna roƙon ubangiji lahazar da muka ɗauka a nan, Allah ya ba mu hasken manzo Allah ne, Allah ya ba mu hasken shugaba, Allah ya ƙara mana soyayyarsa, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ƙara mana ƙauna, Allah ya ƙara mana ganin girman shugaba. Malamin mu Shehu Abdullahi Awais, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara jama mana kwanakinsa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya ba mu albarkacinsa. Sayyidi Malam Bashir da muke tare, Allah ya ƙara mana albarkacinsu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, jahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To zan dakata a nan, ina roƙon ubangiji Allah ya sake nuna mana zama irin wannan na gaba, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi shehu mai ishiriniya wanda yake jagorancin wannan makaranta, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. A dinga waɗannan su ne ayyukan alheri malam. Ce ka iya ishiriniyan nan, yaban annabi ce. Ga Qur'ani shi sirrin manzon Allah ne. Shehu yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'anal furqan. Duk kirarin annabi kana so ka same shi a Qur'ani za ka same shi. In dai annabi ne a Qur'ani za ka same shi. Mutane su dinga abubuwa iri-iri, suna cutar da kansu, suna hallakar da kansu, ba su sani ba. Shine laifin da fa in mutum ya yi shi Allah ba zai yafe maka. Wallahi da mutum ya yi wa shugaba gaggawa, ya yi masa ganganci, to sai Allah ya kwankwasa ruhinsa, sai ya ɗauka shi na Allah ne, nan ko tsantsar kafiri ne a gun Allah, ba ruwan Allah da shi. Saboda haka kada mu yi shugaba wasa, mu dinga girmama shi, mu dinga son sa. Ahalul khairi waɗanda suke kama hannun mutane zuwa gare shi ta hanyar ilimi da koyarwa da tarbiyya, to mu bi su. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jan gora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.